lilƙali iyad ibn musa al-yahsubi. alƙali iyad tun daga farkon ashafa har ya ƙare kuka yake, yana cewa an haɗa shi da magana, an sa shi yi tafiya a cikin hamada sahara wacce take uwa wadda tsadar gamba ma ɓata take a cikinta, tsuntsuwa ce mai tsananin tashi. In ta bar guri a cikin sahara shekara ɗaya, in ta saka kwai za ta iya dawa gurin, amma a ce annaba sun hamadar da wannan tsuntsuwar ba za ta iya ganewa ba ce saboda faɗi. Sannan guri ne mai santsi wanda mutum ya zame ya rintuma da ƙasa ya fasa kai, ba za a samu kwallon da za a samar ba. Kalma ɗaya mutum zai faɗa in ba ta dace da muƙamul hadarati nasa ba, take ubangiji zai maganin mutum. Allah baya raga wa makaho ko mai ido akan annabi alaihi salam. Yasa aka ce za a yi magana a kansa sai ka nemi taimakon Allah, ka yi magiya kwana da kwanaki akan ya taimake ka, kar ka taɓa janibin da baya taɓuwa. Wannan shine abin da nake so mu fara sani dangane da annabi sallallahu alaihi wasallam. To abu na biyu, tunda an ce janibi na annabi sallallahu yana da faɗi da yawa, yana da faɗi da yawa. Mutane sukan koyi ilimin hadisi, su goge su ƙware, to sun samu wani ɓangare na sanin annabi alaihi salam. To mutum ya goge da hadisi, to kuma sai ya koyi sira da shama'ilu. In ya koyi sira da shama'ilu ya sake sanin wani ɓangare na annabi alaihi salam. To sai kuma na uku shine ya samu madihu, yanda ake yaban annabi alaihi salam. To in ya haɗa uku, to shine ake tsammatar masa ya ɗan fahimci wani abu dangane da annabi alaihi salam. Saboda madihu sai mutum ya tsotse a hadisi, ya tsotse a sira da shama'il, sannan zai yabi annabi alaihi salam. Saboda annabi alaihi salam mujinaniya ce, kana basawa jini dinga fita ba zai tsaya ba. Shi yasa an ka kirga wanda suka yabe shi a sahabban annabi alaihi salam da kyar zaka samu suka wuce yan yatsun hannun dama da hagu, saboda hadarin magana a kansa alaihi salam. Ko Hassanu wanda yake mawaƙinsa alaihi salatu wassalam yana ce da shi unshud wa jibrilu ya ayyiduka. In za ka yi magana a kai na jibrilu ne zai dinga taimakonka kakkai kuskure. To wannan kenan. To don haka idan yau wani abin da zan magana akan annabi alaihi salam janibin sira nake so in an taɓa wani abu kaɗan. Amma sira idan mutum zai karanta ta, ana so ka sami tabbas daga karatun sira cewa annabi alaihi salamu annabin gaske ne. Wannan shi ake karatun sira a kai. To idan kana so ka gane wannan, farko akwai abin da laraba suke kinsa alhuwiya, huwiya. Inda hausa ne watakila za mu iya bashi wata fassara shine siffa. In za ka karanta sirar bawan Allah, to sai ka karanta sirarsa akan siffar da yi wa duniya bayani cewa shi ga siffarsa, siffar da ya siffanta da ita wa duniya bayani a kanta, to da ita za ka dinga kallonsa. To annabi alaihi salamu huwiyarsa kwaya ɗaya ce, ya cewa inni nabiyyun mursalun, ni annabi ne da aka aiko ni min qibalillahi ila nasi kafa, daga Allah zuwa mutane gabaki ɗaya. Sannan ni basharun, mutum ne, li malamihul bashariya, ina da dukkan abin da mutane suke da shi na jin yunwa, a ci abinci, a ji kishirwa, a gaji, a huta, sannan a yi rashin lafiya, a yi auratayya, duk ina da wannan. Sai dai ita mana ni bil wahayi, ya amince min da wahayi, ko ya bani wahayinsa na ƙarshe wanda shine khatimul wahayi, daga kansa ba zai sake wahayi ba. Ya bani littafi wanda daga kansa ba zai sake ba, shine khatimul kutub. To wannan amana da ya bani ta wannan littafi da wannan sako, bani da ikon canja komai daga ciki.
ko in gabatar da na gaba in da shi baya, na bayan bai da shi gaba, ba ni da ikon wannan. Amana aka bani tsantsa, haka zan ba da ita. To wannan ita ce rububiyyar da Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana kansa ga duniya cewa ni annabi ne Allah ne. Saboda haka ya bambanta ga waɗanda suka zo gyara saboda siyasa. A tarihin duniya akwai wanda suka fito suka yi gyara na tattalin arziki. In ka karanta irin su Karl Marx, za ga wani abu suka zo suka tarar ya ɓaci, suka yi ƙoƙarin gyarawa. Sannan wani abin da yake zuwa gyara mulki, wani zai zo ya gyaran tattalin arziki, wani zai zo ya gyaran siyasa, wani zai zo ya gyaran zamantakewa, wani zai zo ya gyara na ɓangaren ilimi da ake tafiya a karkace ya saita shi. To kowannensu in ka kalli yadda ya rayu, za ka ga ya fassara abin da ya siffanta kansa da shi. Amma annabi alaihi salamu sai ce shi annabi ne, Allah ne ya aiko shi, ya ba shi amana ta wahayi ko ba shi da ikon canjawa. Sannan wannan wahayin nasa sunna ce ta annaba alaihi salatu wassalamu, wadda ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko su a kai. Sannan kuma suka ba da amanar suka ɗora al'ummarsu. Saboda haka annabi alaihi salamu wannan amanar ya ɗora ta akan al'ummarsa ila yawmil qiyamati. To abu na farko da za mu lura na wannan siffar da ya bayyana kansa a kai alaihi salatu wassalam, na farko ya bambanta da dukkan wani mutum da izo a duniya da sunan zai gyara. Ta ina ya bambanta da sauran wanda suka zo da za su yi gyara a duniya? Duk wanda ya zo yin gyara zai taɓa talaka ta inda yake masa ƙaiƙayi, ce zan so maka wurin. Zai kiran mutane akan cewa kuna fama da talauci, to za mu zo da abin da zai shafe talaucin. Ko kuna fama da zalunci, za mu zo da abin da zai kau da wannan zaluncin. Da dai makamantan irin waɗannan, sai an zo da abin da zai wa mutum daɗi. Amma annabi alaihi salamu shi da ya zo, sai ya zo da saɓanin haka. Sai ce in ka bi ni mutuwa ce, ka bar zama a gidanka, ka bar zama a garinku, dukiyarka sai ka rasa ta, ranka ma sai ka ba da shi. Ka yarda? Amma sai aka dinga ɗango kuma ana zuwa. To ana yi bambanta da kowa alaihi salatu wassalam. Za mu tuna lokacin da aka yi masa mubaya'a ta Aqaba, mutanen Madina suka zo suka yi masa mubaya'a. Kafin su yi mubaya'ar, sai da ɗaya daga cikinsu ya ce, kun san ku akan me za ku yi mubaya'an nan? Ya ce, ku sani kun sai yaƙi, fari da baƙi, da na kusa da na nesa, kowa sai ya gaba da ku sai ya yaƙe ku. Kun yadda? Suka ce mun yadda. Annabi alaihi sai fito su yi mubaya'ar, sai dan uwan nan sake sha kai, tunda kun yadda da wannan, ku sani fa yaƙi zai sharɓe muku shugabanninku duk wanda kuka sani. Kar fa i koma garinku wannan ta faru, ku ce da shi ya bar muku garinku, ba za ku iya ba. Suka ce wallahi mun ji mun gani. Za a yi mubaya'a wani dan wace ban yadda ba. Ku sani dukiyar da kuka gada ta iyaye da kakanni sai ta ƙare. Kada ku tsiyace ku ce bar muku garinku, ba za ku iya ba. Suka ce mun ji mun gani. Ya ce ku sani duk dukiyar da kuka tara da kanku sai ta ƙare. Kada ta ƙare ku ce bar muku garinku. Suka ce a'a mun ji mun gani. Sai ce amma shi kuma a tambaye shi, in abin ya kafu me ya namu? Sai ce a gaya musu in abin ya kafu falakumul janna, shi kaɗai zan gaya muku. To shine suka yi masa mubaya'a sallama. To a nan ya bambanta da dukkan wani makhluki da izo gyara. Da aka fito za a yi Badar, annabi alaihi salamu ya fito da mutum 313, shine na 14 alaihi salatu wassalam. Kuma duk wanda suka je Badar babu wanda yake da riga da wando iri ɗaya, daga wanda kawai mayafi ne
ko wanda yake kwarjalle ya ɗaura, ko marasa takalma sun fi yawa. Abin hawa ma annabi alaihi shi kaɗai da mutum hudu suke kama in an hau an je guri kaza a sauka shi ya hau, sannan a sauka wani ya hau, haka suka yi wannan. Da aka je aka tsaya ranar talata a cikin ramadan, sai annabi alaihi ya ce ku bani shawara. sai na abubakar radiyallahu anhu ya tashi ya ba da shawara, ya yi maganganu, sai ce Allah ya albarka. sai annabi alaihi suka ce ku bani shawara. sai na umar radiyallahu anhu ya tashi yi magana, sai ce Allah ya albarka. shi sake cewa ku bani shawara. to anan sa'ad dan mu'azu radiyallahu anhu ya miƙe ya ce ya rasulullahi mu mutanen madina kake nufi? sai ce da ku nake, saboda ku kuka man alkawari za ku bani kariya kamar yadda kuke kare 'ya'yanku da matanku da dukiyarku. muddar ina cikin garin madina, yanzu a wajen nake, babu alkawari akan wannan. sai sa'ad dan mu'azu ya ce amanna bika wa saddaqnaka fi kulli ma ji'ta bihi, mun ba da gaskiya da kai, mun gaskata ka akan duk abin da ka zo da shi. ce ina gaya maka, ga dukiyarmu ga rawukanmu mun miƙa su hannunka. a dukiyarmu ku zama shi ita wadda ama shi ita, ka ɗebi abin da kake so ka bar abin da ka bari, wadda ka cire ka raba mu da ita mun farin ciki da ita akan wacce ka bar mana. kuma za mu gaya maka abin da banu isra'ila sai ga annabi musa ba, izhabanta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. mu za mu ce izhabanta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna. an yaminika an shimalik, dama da hagunka, in ka shiga kogi sai mun shiga, duk inda ka shiga. sannan ya fito ya batsa, ya faɗi kalmar balarabe na ce yace mu sidqun indal harbi, sannan suburun indal liqa. sannan tabbatar balarabe ya tumbatsa ya bugi kirji ba gudu ba ja da baya, shine ce siru ala barakatillah. to aka je wannan shine abu na farko da zamu lura da shi a sirar annabi alaihi salam, ta ya zo da sabanin abin da kowa izo da shi. sannan a lokacin da annabi alaihi salatu wassalamu ya zo, ya ce yana cikin tafiya alaihi salatu wassalamu zuwa hijira, a daidai Juhufa sai Suraqatu dan Malik ya biyo shi da dukushinsa da kibau, yana so zai cin musu, saboda mutanen Makka sun saka gasa, duk wanda ya zo da annabi alaihi da rai ko babu, ko sai na Bakar radiyallahu anhu za a bashi taguwa guda 100. ya zo ya ci wannan taguwar guda 100. Suraqatu dan Malik ya zabura, yana da kibiyarsa guda 2 wadda yake kyaure da ita yake yin duba. ɗaya a jikinta a rubuta na hani rabi an afa'ala, ɗaya kuma amara ni rabi an afa'ala. in ya kada kwarin, in ya sa hannu ya zaro, sai ya gana hani rabi, ubangiji na bai yadda ne ba. sai ce kai, taguwa 100, barin jaraba. da ya zabura, sai dokin wato kahon dokin hudu sai suka nitse a ƙasa, sai hayaki, sai tsalle ya dira, ya ce da annabi sun gane amana, sai ce na baka. to nan suka yi, ya ce to zan koma in ce da mutanen Makka na gama komai, kar wanda ya sake banku. ta wannan lokacin annabi alaihi salatu na Abubakar radiyallahu anhu ba su mallaki inda suke sa kafa ba, dan taɓa rauniyar hanya ake bi kuma da daddare. amma sai ya gaya masa ice, wannan addinin zai tabbata har za a ci Farisa, kuma za a ɗauko munduwa ta Kisra na Farisa, za a sa maka kai Suraqatu. a wannan lokacin abinda mai sauraro zai ji a wannan shine kwatankwacin a samu sauro, wannan sauran ya taso ya duba wata ringijejiyar bushiya dinga ce gafara kan tafi da ke, haka kowa zai ɗauka. domin Farisa ta shekara 4000 ita ce take tsara a duniya, ba wanda ya iya danne ta. amma ya ce ga wanda yake jagorantar a ɓoye yake tafiya, ce amma fa sai addinin ya tabbata, kuma sai an ƙwace Farisa.
wannan yana daga cikin abin da yake ciki. To a nan abin da annabi alaihi ya faɗa masa a wannan kalmar, ka fa sani suraƙaci sai fa na isa madina lafiya, ka kuma sani zan raye a madina lafiya, ka sani zan zo in kwace maka, ka sani zan cinye jaziratul arab, ka sani kuma zan kwaci ƙasashen da suke waje. Wannan kalmar kwaɗe abin da ya gaya masa kenan, kuma sai da ta tabbata. To anan zaka, in ka karanta sira na wasu, zaka san gaskiya ne. Ranar da izo zai ci maka, ya fita a ɓoye, amma sai gashi ya shigo maka da dakaru 10,000. Ana cikin tafiya za a shigo gari, annabi alaihi salamu ya ce sai aka yi sa'a, aka yi kacibus, sai aka kama Abu Sufyan, wanda shine jagoran maka. Sai na Umar ya ga sai na Abbas radiyallahu anhu ma ya ɗauko Abu Sufyan alfadarar annabi alaihi salam, yana gani ya ce wa nake gani nan kamar muƙiyin Allah, kuma a ta alfadarar annabin Allah. To amma Abbas baffan annabi ne alaihi salam, ba inda zai, aka taho a guje, ana zuwa gaban annabi alaihi salam, ya rasulullah ba ni dama in sare wuyansa. Sai an ce a'a. Sai ce Abu Sufyan, da lokaci bai yi ba da zaka musulunta? Sai ce ba zan musulunta ba. Sai annabi alaihi ce to aje da shi bakin hanya. Abubakar radiyallahu anhu yana daga cikin da suka san nasabar Larabawa, yace ku tsaya da shi a gama wucewa a gaban sai gani. Sai gabani wani sun taho da takubba da masu da kibau, suna wawal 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 wawal. Waɗansu ba a iya ganin fuskar saboda silke da kwalkwala. A'a, sai Abu Sufyan ya ce wayannan waye? Sai ce masa bani wane kenan. Suna gama wuce sai ga wani ayar, su waye wannan? Ce bani wane kenan. In an gama bani wane kenan, can sai hango giwar sarki, shine inda annabi sai ke ga ba a gano na tsaki. Daga dukkanin mujiya karfe sadaukai, wanda kowane guda ɗaya da mutum 1000 yake tankar da 1000 iki. Ya hango sai ce wannan fa, ce wancan wa nake gani? Ya ce Ali ibn Abi Talib. Ya ce shine ya zama haka? Ya ce shine. To ana ya ce asbaha milku ibn akhika kabira, mulkin dan uwanka ya kasaita. Sai ce sake larka umuka, mafiyarka ta yi wabinka, inna hanubuwa, annabta ce ba sarauta ba. Yaga annabi ya shigo cikin wannan giwar sarkin ya wuce, ya ga da a boye fa ta yau gashi. Ya ce al yawma yawmur rahama, yau ranar rahama ce ba ranar ukuba ba ce. Ya shigo yana kan taguwa, ya ɗoro Usamatu ɗan Zaid a baya, ya sujada, domin shi baya cikin akazarhu izzatu bil ismi, saboda nasara ta Allah ce. Sai ya sujada yana la ilaha illallah wahdahu la sharika la, sadaqa wa'ada wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Da haka ya shiga ƙarshe sai kuma ya juye yana Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawrah wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shada'ahu fa'azarahu fastagalaza fastawa ala suqihi ujibu zurra'a liyagiza bihimul kuffar. Yana maimaitawa har izo inda Ka'aba take. Yana cikin tafiya, akwai mawaƙinsa yana gaba yana cewa khallu banil kuffari an sabilihi al yawma nadribukum ala tanzilihi darban yuzilul hama an maqilihi. Kai makafirta ku kafara, za mu sari wayayen ku saboda addinin sa. Tsaron da zai cire kai daga jikin waya. Yana cikin wannan kafin ya je Ka'aba, sai Kutailata ta kama wuyan abin rigarsa ta fusga shi, sai da kafaɗarsa ta fito. Sai haka ya ce menene? Sai ta ce ni ce yan Nadir ibn al-Haris, ka sa an kashe mahaifina a Uhudu. To sai ta karanta masa wata kasida, an Muhammadu ya khaira din ikarimatin fi qaumi hawal fahlu mu'riqun ma kana darraka law mananta wa innama wa rubbama manna al-fata wa huwa al-mugizul muhniqu
da ta yi masa wannan yaji sai ce da na ji wannan da ban sa an kashe mahaifinki ba sai ki haƙuri. To ya je ka'aba ya tsaya, ya je ƙyauren ya kama munduwa ta riƙe, ya ce ya ahla makka ma ta zunnuna anni fa'ilun bikum, mutan maka me kuke tsammanin zan muku. Yana tuna musu shekara 21 ne, shekara 13 ya a maka suna azabtarwa suna kashe mutanensa a kan idansa alisana, sannan shekara 8 kuma a madina sun kashe babban sun masa shahada, an tsaga ƙirjinsa ɗauko hattarsa an tattauna an furzar, an masa musula da aka kwakwale ido aka cire hanci aka yanke dimbarin baki duk a gabansa. To yau gani sai suka ce alheri muke tsammanin zaka mana don kai mutumin kirki ne kuma dan mutanen kirki. To Abu Sufyan da ya ga haka tun yana gida da aka tsaye da shi ya koma, sai mai ɗakinsa Hindu ta ce ai sai a ɗaura ɗamara a fita a yaƙi. Sai ce ai sai dai ke ki fita, saboda shi ya ga dil da idansa ya ga annabi zai taru ba. To da ya ji an shigo ana wannan kabarbari, sai Abu Sufyan ya ce Allah Muhammadu gaskiya ne, shekara 21 mu muke da kuɗi muke da mulki muke da abokai ko ta ina, ba shi da kowa shi kaɗai ne, yau gashi ya kwace garin. Wannan sai ce da su izhadu antum dulaqa, ku je wajen na yafe muku, aqulu lakum ma qala akhi yusuf li ikhwatihi la tasriba alaykum al yawma, babu sauran wato zargi akan ku daga yau, magana ta wuce. Amma duk da haka saboda ranar rahama ce sai ya ce Safwan ibn Umayya ya yanke masa hukuncin kisa, duk ina gan shi a kashe shi, Maqaisu a kashe shi, Ikramatu dan Abu Jahal a kashe shi, duk ya ware jin tara ci duk a kashe su. To ita ce rahamar, an fahimta ko? Rahama kenan. Da ba zai iya wannan ba to da ba shi rahama, abinda ya kyala mutanen maka rauni ne, wanda zai iya zartar da wani hukuncin ya ce ya fi maka shine mai rahama. Shi yasa ubangiji zuwa alqur'ani yake cewa gafiriz zambi wa qabilit taubi, sai ce shadidil iqabi ziddauli, bai ce shadidil iqabi wa ziddauli ba. Da shadidil iqabi zaman kanta take, ziddauli zaman kanta take, da ya sa wawu. Amma sai barsa a siffa daya, duk wanda ba shi da tsauri to ba shi da rahama, rarrauna ne kawai ba zai iya ba, amma yana da tsaurin zai yi afuwa to shine rahama. Sai ce ya kyale su. Aka zo Safwanu yayi kogin male zai je ya fada, Wahab ya ce yana nema masa alfarma, sai ce na yafe masa. Sai ya fa firgita da kyau, ba zai amince ba, sai warware rawaninsa wanda Allah ya masa fatahin da tun daga ƙarƙashin ƙasa har al'arshi wannan fatahin ya tabbata, sai cire sai ce je ka nuna masa shaida. Ikramatu dan Abu Jahal matarsa ta zo ta ce Rasulullah ya firgita, sahara zai sai ya bushe a daji, sai ke ma je yake ce na yafe masa. Ita ma ta je ta dawo da shi. Suhaila dan Amr wanda ya ta yin tsiwa a Hudaybiya, ya shiga gida jiki yana makyarkata, ɗansa ya ce bana fa ya firgita, ya ce te ka ce ne masa izini ya shigo, kuma kowa ya gaishe a hanya kai ce da shi ufa. Haka aka yi wannan abun, annabi alaihi ya ci maka ya kwace ta komai. Yana cikin wannan aka ce masa to kuma ga mutanen ɗa'ifa za su zo su turmushe shi a maka. Nan da nan ya ɗaura ɗamara ifita, alaihi ya je aka yi yaƙi, nan ma gaskiyarsa ta fito, domin da aka yi yaƙin su 12,000, 10,000 da ya taho da su daga Madina da kuma 2,000 da suka musulunta, da na gaske da wanda ba na gaske ba suka bi shi, sai zama 12,000. To ana wannan tafiyar sai wani isbul da baka ya ce lan gulabal yawma min qilla, yau ba za a iya karya mu ba saboda yau muna da yawa. Ko ubangiji in kana son ya mai maka da martani take to abu biyu za ka yi, ka taɓa masa kaɗaitakarsa wahadaniya, ka nuna akwai wani mai tasiri ba shi ba, a nan take zai mai maka da martani. Na biyu ka taɓa masa annaba da sun yanzu zai mai da martani. To sai suka faɗi wannan, ba su wahadaniya ba su ɗauka Allah ne yake yi ba, shi sabon shiga ne sai ya faɗi wannan. Aiko ana zuwa
suka yi musu kwantan ɓauna da ba su sa irin wannan danko na harbi, suka dinga ruwansa. 12,000 suka tarwatse gaba ɗaya, saura mutum ba su fi 7 ba suna tare da annabi alaihi salam. Annabi alaihi yana kan alfadararsa, sai suka ga ya sauka daga kai. A jefa sai ce ana nabiyu la kazib, ana ibnu abdul muttalib, shine gaskiya ana. A lokacin da mutum 12,000 suka tarwatse yana tsakiyar abokan gaba, in ba a kan gaskiya ke ba maɓoya zai samu, amma sai fito da kansa ya ce ni ne annabi ba da ƙarya ba. Da kuma yanda laraba suka san shi ibnu abdul muttalib, ya ce ni ne dan abdul muttalib don kusan gani. Abu sufyan ibn al-harisi, wanda a lokacin ranar ya musulunta, daman dan baffan annabi ne alaihi salam, sai su 7 suke rike da alfadarar suna cewa tunda ba za a gudu ba kar a matsa a tsaya ana. Sai ce ai Abbas na da ashaba samura, Abbas ikiran ma'abota fushi farar kaya, su ne sahabban da suka yi masa mubaya a ƙarƙashin farar kaya, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara, to ga ranar su ta zo. Sai Abbas ya ce aina ashabu samura, yana faɗar haka suka ji daga nesa saboda yana da gwarjen murya, sai suka tona ya labbaika ya labbaika ya labbaika ya labbaika, suka yi kukan kura, suka farwa mutanen ɗaifa da saƙifu da hawazinu. To wannan kukan kura da suka yi musu, suka dinga yi abin ya ƙici. Annabi yana kallon sa alaihi salam, to ne fito da dalailin nubuwa, da ya ga abin ya ƙici ya ƙici, sai ya sa hannu ya ɗebi ƙasa, sai haka watsa, ya ce in hazamu wa rabbi muhammadin. Rantsuwa a cikin al'ummar sama akwai wanda ya ce akwai masu wani in dai suka rantse to Allah ba zai basi su kafara ba. Sai ce sun kare na rantse da ubangiji Muhammad. Sabai suka ce yadda ka san ka aje kekuna, ko ne ka sa shi a jau ka ajiye ka tura su, in za su rudu take haka ake. Suka fatattaka su, suka samo ganima da ba taɓa samun irinta ba. Annabi sai taho, sai zo ji'in rana, a nan maka take tsakaninsa da cikin garin maka kilomita 50, ita ce yanzu ake kiranta umra kubra. Da ya zo nan sai ya duba abin da aka samu, a nan ya raba ganimar, sai da ya rabar da raƙumi guda 7,000 a lokacin. To Sufwanu, wanda ya yi wa afuwan nan zai faɗa ruwan maliya, ya shiga musulunci amma ba da gaske ba, ya bi annabi alaihi aka yi yakin, sai ga yana kallon raƙuma, sai ce Sufwanu kana son raƙumi ya baka mamaki ne? Sai ce na baka guda 100. Sufwanu ya kora 100, yana zuwa yana da sai ce sake kirga guda 100, yana kirga 100, yana da sai ce sake kirga 100. To anan Sufwanu ya ce, to anan ya nuna shi ɗabibul qulubi ne, likitan zuciya ne, yana kallonsa kamar gilas, ya san imani bai shige shi ba da ya ba shi 100, shi ko so yake ya tserar da shi gobe kiyama kai shiga wuta. Haka me za a yi da raƙumi, gara a ba shi don ya tsira. Da ya ƙara masa na 200 haka, a na 3 ne sai ya kuji kuma shi da kansa ya faɗa ce lokacin da ya bani 100 sai ce baya ƙauna annabi alaihi salam. Da ya ƙara masa wata 100 baya ƙaunarsa. Da ya ƙara masa ta 3 sai ya ji ba wanda yake so kamar sa, to likitan zuciya ne ya ga tawon ko sai ya kyale shi, ya yi masa wannan ya ba shi. To sannan kuma sai ya niyya umra, ya shigo garin Makka da umra. To ana yin wannan, ana zuwa Madina sai mutan Madina suka fara gunaguni cewa lokacin da ya bar Makka ita ko Madina muka karbe shi, mu muka ba shi gidajen, muka taimaka masa, yau gashi dama ta samu ya kuma rabarwa da mutanen da suka yi hijira duk abin da ya mallaka. Ya ba da raƙumi guda 7,000, ya rabar da tunkiya da akuya guda 21,000, dinari kuma na auna shi kamar gero, haka ya rabar da su, bai ɗauko ɗaya ba. Sai ce da duwatsun tahama gaba ɗaya zinari ne sai na raba muku, ba za ku same ni matsoraci ba, ba za ku same ni mai ƙaramar ruwa ba balle babba. To da ya isa Madina sai aka ce masa mutanen Madina fa
suna gunaguni akan rabon da ka yi. Sai ce a gaya musu kar wanda ya ture kayan fada, mu haɗa a gona kaza. Ya faɗi mai gonar, suka taru a nan, aka tara masa kirigar itace ya hau kai alayhi salam. Sai ce mutan Madina, na ji maganganun da kuka faɗa a kaina. Kun ce maka sun kore ni kun karɓe ni, ce gaskiya kuka faɗa. Kun ce mutan maka sun hana mu dukiya ko kun ba mu taku, kun ba mu gurin zama, ya ce duk gaskiya kuka faɗa. Ya ce sai dai ku sani dukkaninku gumaguman wuta ne, ni na tserar da ku. Sai suka fasa kuka suka ce alminnatu lillahi wa lirasulihi. In akwai wanda zai mana gori to Allah da manzansa ne, ba mai sani wa Allah komai ba. Sai ya ce ina so in tambaye ku, da wanda ya koma da raƙumi gidansa da wanda ya koma da rasula gidansa wanne ya fi? Ya ce ni na zaɓa muku kaina in komo garinku, su kuna ba su raƙuma su da su gidajensu, ku duba abin da na yi. Cewa Allah rasula ba mu san haka, ba mu gano ba. Sai ya ce Allahumma arhamil ansara. Farko sai ya ce lausalakan nasu wadiyan wasalakal ansaru wadiyan lasalaktu wadiyal ansar. Da mutane za su bi wani kwari, mutan Madina su bi wani kwarin, to nasu zan bi, ba dan hijira ba, da ni ma ɗaya ne daga cikinsu. Sai ce Allahumma arhamil ansara wa abuna al ansar wa abuna il ansar. Allah ka ji kan mutan Madina, ka ji kan ƴaƴansu, ka ji kan ƴaƴan ƴaƴansu. Suka tashi suna kuka. To wannan tana nuna mana irin yanda sirar annabi alaihi take nuna gaskiyarsa, ba irin masu mulki bane na zamani ko kuma masu neman duniya ko kuma su yi ba a kama buri sai an kama da buri. Ba a kama buri sai an kama da, to annabi bai zo da wannan ba da san. Mutum ya zo da irin abin da yake damun mutane, ya shiga irin su ran da dama ta samu siffarsa ta asali ta fito. To annabi su bai wannan ba. Ɗaya kenan. Sai abinda Hirakalu ya tambaye Abu Sufyan. Mutanen Makka sun je Rum. Kaisar na Rum ya tambaye su, na ji wani abu yana faruwa a ƙasar ku, ana ta hayaniya. Sai suka ji daɗi, tunda babban mai mulki ne za su sami za su ɓata al'amari, to amma kuma larabawa ne. Sai ce da Abu Sufyan, ina tambaye ka bima ya amurkum, shine tambaye masu hankali, da ya zo muku da saƙon na
da kace alharbu sijali yawman laka yawman alaika, kuma kun ɗauki fansar badar, to muna gaya muku katalana fil jannati wa katalakum fil nar. Duk wanda suka mutu namu yin suna aljanna ku kuma suna wuta, ko ku ɗaukan sa ba. To sannan annabi su bai canja ba, a nitse sannan ya tattaro su aka taho madina. Ko kafin a taho madina da duk wannan abin da aka yi, an doke shi, an jeho masa, wato an jeho masa dutse ta hanyar majajjawa, ido ke fuskarsa alaihi salam, haƙoransa guda biyu na gaba suka cire, sannan kwalkwalsa ta yaƙi ta makale masa, ta shige masa nan jikin kuncin dama da hagu, jini yana ɗaukansa alaihi salam. Aka samu Uba da ta gudun jarrahi da jiran ya zo ya cire masa wannan abin, haƙorinsa da ya fita, ya sake cire masa ɗaya, haƙorin ya fita. To annabi alaihi salam yana cikin haka, sai Umayya sai ya fito ya ce, ina Muhammad, yau ko ne ko kai? Ya masa mubaraza, wanda mayaka a ka'idar larabawa, duk wanda ya fito ya kama sunan wani ya ce za mu yi gaba da gaba da shi, to wanda zai karbe ka a duniya. Sabai ba su taɓa ganin tashin hankali a rayuwa irin wannan gabarwa. Ba wanda zai karɓi annabasa wannan, kuma ga jini na ɗaukansa. Ba wanda zai karɓe shi, duk wanda ya karɓa ije ya yi, to za a kuma liƙa masa tsoro. Dole shi zai fita, tunda shi aka kama su. Sai ya fita, da ya fita sai ya haka, ya ba shi kasassawa da ya karba. Shi kuma wancan kafiri ya fito, wanda ya ɗaga dubu daidai ya mahaɗa kafaɗar su ne, buga masa kamar ka saka roba a cikin wuta, sai ya naɗe, sai lau sai ce ko kake tuha masa yana mutu. Sai ce ake rama kai ka jawo, tun da ka ce masa kana ba godiya ka kwando na alkama kullum, a kanta za ka yake shi zan kashe ka, to ba maka wasi ka mutu. Ya masa wannan, sannan annabi alaihi salamu da ƙurar talafa sai ce a dubo masa duk wanda suka rasu. Aka dinga zuwa a wane ana ta zuwa, sai da gama kaf ya ce ba wani wanda ya saura ba a gani ba. Suka ce babu, suka ce babu. Sai ce ina julai biyu, dan suka farka, ai ba a gan shi, sai abinci ko sai aka tar da shi cikin da suka yi shahada. Sai annabi sai tashi da kansa. To a gurin binnewar da za a yi, annabi sai na son a binne shahidan bada Uhudu a Uhudun, su kuma sabai ruwanu lalai suna so a binne shahidan Uhudu a Madina. Ba sai annabi sai ya yi hikima irin tasa ta annabta alaihi salam, sai ya daidaita abin. An yadda ba za a je Madina a binne ba, sannan kuma yadda yake so a binne su a Makka, to ba yadda a nan Uhudun filin, to ba yadda yake so din za a yi ba, sai aka yi tsaka-tsaki. Sai ce a dinga haka kabarin mutum 7 maimakon kowa ɗaya, sun jikata sosai. Aka dinga yin mutum 7, mutum 5, sai a zo a saka su. Amma da ya zo wajen julai biyu, kama ɗaukansa ne haka, ya rungume shi a hannunsa ya tsaya, sai da aka gaba hakan kabarin, sannan ya saka shi da kansa alaihi salatu wassalam. To amma ba ya julai biyu ba shi ne mutumin da korin fa ba shi da ita, ba shi da ko buzu, ba shi da ko kesu, ba shi da ko sakaina na cin abinci, haka yake shi kadai. A masallaci ke kwana, amma za a yaƙi shi ne a gaba, kuma an zo sallah shi ne sahun farko. Annabi yana suna mutane daraja a gurin Allah da wannan take, ba da abin da aka mallaka ba. Sai rike shi haka, sai da gama kabari sannan ya saka shi. Annabi sai ya taho cikin damuwa, saboda an yi wa sahabbansa kaca-kaca, an yi wa babbansa wannan musula,
yana cikin tahowa a hanya sai wata mace daga banu dinar sai ta tsaya bakin hanya ta ce ina so in ji labarin yaƙi ya ake ciki. sai suka ce mahaifinki dai ya yi shahada an binne shi, mijinki ya yi shahada an binne shi, dan uwanki ya yi shahada an binne shi, ɗanki ya yi shahada an binne shi. Duk ba wannan da ke so na ji ba, wani hali annabi alaihissalam yake ciki shi kaɗai ne ke so. sai suka ce huwa bi khairin kama tuhibbi, na cikin alheri kamar yadda kike so. sai ta ce kullu musibatin ba'daka amruha yahun, duk wata musifa in dai kai ka tsira ni abu na ba musifa ba ce. kana sai ga yin murmushi saboda irin soyayyar da Allah yake so a masa, ita wannan baiwa Allah ta yi. ko ya iso Madina, da iso Madina alaihi salam, ina gaya mana ne yadda baya canjuwa duk bala'in da aka shiga. sai ce sai na hau abin hawa ka bi su ka je ka ga me suka hau, raƙuma suka hau ko dawaki. sai na ce masa raƙuma suka hau, sai ce maka za su, da dawaki da su mi maza mai shan kai don Madina za su shiga. da suka shiga Madina waɗansu sun kare, waɗansu sun yi targaɗe, wasu yana zuba. kashe gari sai ce ku ɗaura kamara ku bi na bi su maka. shi ne wangije ce da tsike ya ban sabai ke ci ala zinar ta jago lillahi wa rasuli min ba'adi ma asabahumul qarhu. to shine ya bi su, an wuce zulhulaifa inda yanzu ake ɗaura harami, an je hamra'ul asad sai riske su ana ya sabai suka far musu. mutan muka suka da sun fara shawara me yasa ba mu zo mun kamo 'yan mata mun tafi da su maka ba. suna jin wannan suka firgita suka gudu. wannan annabi alaihi ya kama Abu Azza al-Jumahi, wani mawaki na Makka wanda aka kama shi a Badar. aka zo fansa, ba shi da abin da zai fanci kansa, ba shi da ilimi. annabi sai duk da ka nemi ka abuwa sharafi kar ka sake zuwa da za a yake ni. sai gashi an kama shi a Uhud. ya ce masa ka sake mun alkawari ba zan sake. sai sai ayi mumini ba ya zara hannunsa a rami a sara ya sake maimaitawa. ka bar ka koma maka ka ce kayo da ni kashi da biyu. ya ce a farko kan saka can saka cire shi. shi ne su hudu da karin magana la yuhibbul mu'minu fi juhurin marratai. annabi alaihi salam ya dawo. su kun ga wannan tafsiyatun la ta tabbatar. haka da ije Hunain haka ake. haka ran da ya ci maka, duk wanda ya yi nasara akwai annashuwa ta nasara. zai fankama ya cika baki, amma da ya nasara bai ba. duk sai ya fi musu. da izo Usman ɗan Abi Talha shi ne mai mukullin ɗakin Ka'aba a hannunsa. annabi sai na rayuwar maka ya ce zai je Ka'aba, sai ce ba za ka ba. da nan sai ya kama hanya ta sai ya sa hannun sai ya tankaɗi girjin annabi alaihi albarka ce ba kai sama. sai annabi alaihi ya ce ya za ka yi ranar da ɗakin zai dawo hannuna. ya ce sai in ce maka ta kaskanta kuma Quraishi ta kaskanta. to ran nan ko sai ga makanta da karkashinsa. sai na alaihi da je kama shi murɗi ya karɓi makullin. aka buɗe annabi shiga ɗakin ya gani, aka shashare aka yi komai. da a gama sai Sinan Abbas ya ce ya rasu da a bani makullin dan ya zama yawan alfahari a zuri'ata. sai na alai ce ni za a ba. sai annabi sai ce ina dan Abu Dalha. sai kirawo shi, bai tuna masa wancan ba saboda na Allah. sai ce ungo na mayar maka da shi, kuzha khalidatan talidatan la yakuzha ankum illa zalim. ka karbe ta cikan jika har abada, ba wanda zai karbe hannunku sai a zalim. to lamsiyatun kenan la ta tabbatar, bai canja ba daga abin da yake alaihi salam. sannan daga cikin abin da yake nuna gaskiyarsa alaihi salam, abincin da yake ci yana maraya. har ran da ya je Tabuka irinsa yake ci bai canja ba. tufafin da yake sawa tun yana maraya lasar shi ya ci gaba da sawa har ran da ya bar duniya. shimfiɗar da yake kwanciya kamu biyu da rai, faɗinta kamu ɗaya da rai. in ya kwanta ya tashi sai an gara ƙara a haƙarƙarinsa mai albarka alaihi salam bai canza ba. sannan gidansa rufin zarbar dabino ce, sannan ba mai gadi, kuma duk inda za shi a Madina shi kaɗai ke tafiya, ba mai raka shi.
in ka ga annabi asma da wani to tafiya za a yi balaguro ko kuma yaki. A wannan lokacin duk sarakunan duniya in za su tafi sai cikin ayari, sannan a gidajensu an yi gine-gine manya-manya ginin dutse da dutse, an yi kyamare na bakin karfe, an saka soja suna da tsare da gurin, amma shi gidansa haka yake da su. Saboda mai so da ya yarda da abin da ya zo gaskiya ne, ubangiji ya ce da shi wallahu ya asimuka minan nas. Ko mutum zai yaudari wani ba zai yaudari kansa ba, da ba gaskiya ba ne da sai aka sauka masa da ayar da ba haka take ba, da sai ya nemi masara ce ko ya tafi. Haka yake rayuwa alaihi salam, abincinsa tuntuni haka ita bai canja ba. To a nan ne za mu gane kalmar da na faɗa a farko da ɗan adam yake ba a kama guri sai an kama da guri. Annabi sai mu duk abin da ya zo ya faɗa da damar ta samu ya mallaki ko'ina, ya fi ƙarfin kowane basaraki a duniya bai canja ba, wala a tufa, wala a ɗabi'a, wala a abinci, wala a gida, wala a shimfiɗa, yadda ira haka ibar duniya. Ta kai na Aisha da tana take cewa wata rana da daddare ta ga irin alamun yunwa da matsuwa ga annabi a cikin ta ɗora kanta a cinyarsa a mai albarka, Allah tana kuka tana cewa zan fanshe ka da raina ya Rasulullahi, na ga irin mu yadda kake ciki, ba kai haƙuri ka samu abinci mai yawa ka ci ka ƙoshi. Kana masa wannan kukan sai ce Aisha, yan uwana annaba alaihi salamu sun yi haƙuri, sun gamu da tsauri da ya wuce wannan, sun haƙura. Ni ku Aisha ba zan sharɓi daɗi in miƙe ƙafa in ji daɗin abin da nake so ba, in je lahira in gaza matsayinsu. Ana Aisha ta ce da yin wannan magana bai kwan 40 ba a duniya, a lokacin ya zo. To haka ya kare rayuwarsa alaihi salam, wanda ya karanta sirarsa zai gane haka ita alaihi salam ita ce take nuna mana gaskiya da annabtarsa da abin da ya ce shi annabi ne a kai ya zauna. Sannan bai bar komai ba, silkensa ma an ba da shi jingina wurin ba Yahudi, an karɓo sanayyar alkama an yi abincin gida. Shi ne a ƙarshen rayuwarsa alaihi salam. Sannan abu na biyu a wannan wanda duk masani yake dubawa akan annabi sai tabbatar da gaskiyarsa shine al-khulafa'ur rashidun guda hudu. Sai na Abubakar radiyallahu anhu lokacin da ya zo ya zama khalifa, lokacin da ya zama khalifa radiyallahu anhu, Nabi alaihi salamu ya mallaki wato jaziratul ard, duk tana karkashin ikon annabi alaihi salam. Ya hau radiyallahu anhu ya ci gaba da yin abin da yake, aka sake buɗe garurruka, sai ya sake shigo da waɗansu nahiyoyin cikin musulunci, cikin daular musulunci. To sai na Abubakar bai yana ta katafariyar fada ba, bai dinka wata abaya ko waɗansu kaya masu tsada, ko yi wata katafariyar wata nambar radiyallahu anhu. To wannan sai ta nuna abinda annabi alaihi salam yake kai, tarbiyyar da ya ba su kenan, shi ma akan ta yake, babu yaudara. To sai na Abubakar radiyallahu anhu da ya bar duniya, wanda ya hau khalifanci shine Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Ya zo ya tarar da wato daula wadda annabi sun yi kafa, ya tarar da fada ta da sina Abubakar radiyallahu anhu. Sannan shi kuma ya sake ƙara ninkawa, ta zama ninki uku. Shi ma bai gina wata katafariyar fada ba, bai canza riga, bai canza abinci ba, bai canza abin hawa ba. Sannan sai na Usman ya zo, shi kuma ya samu ninki 4, ga na zamanin annabi alaihi salam, ga na zamanin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ga na zamanin Umar radiyallahu anhu, ga nasa shi ma ya ƙara faɗaɗawa, shi ma bai canja ko bai canja komai ba a sutura,
ba a abin hawa ko a gurin zama. Shi ma da ya gama sai na Ali radiyallahu anhu izo, shi kuma ya samu ninki 5 ga na zamanin annabi alaihi salam, ga na zamanin suna bakar radiyallahu anhu, ga na zamanin anhu, ga to wannan ita ce ta nuna wa'annan guda 4 yadda suka tafi ala siratu muhammadin sallallahu alaihi wasallama cewa akan gaskiya annabi alaihi ya zo kuma ita ya tabbatar kuma akan ta ya tarbiyyance su ko ba a samu wani sabani dangane. To wannan a takaice ina ga wata kila kan na matsa zan na ba mu haske akan wannan. To sai abu na ƙarshe shine wato abu koyi daga annabi alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ce da mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko iswatun hasana kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Abun koyi kyakkyawa daga annabi alaihi salam ya tabbata gare mu, bi koyi da shi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salamu abin da ya sa ubangiji subhanahu ta'ala ya ce ai koyi da shi domin shi ne tamma ma'anahu wa suratu. A surar jiki ya fi kowa, sannan a hali ya fi kowa, ya fi kowa kyan hali alaihi salatu wassalam. Sannan idan aka ce ga wani rafi ko gulbi akwai ruwa, duk wanda ya fada zai tafi da shi, amma akwai wata hanya guda ɗaya dodar, duk wanda ba zai taka ruwa ba zai wuce masa ma'alwanta ba, zai fita har waccan gabar. To sai aka samu wanda ya zo ya taka ya fita, kai in ka zo aka ce wannan ya kamata ka bi, in ka bi za ka halaka, ba na wasu shi haka yi. Saboda haka wanda da yake son ya tsira to dole shi zai bi. Shi kuma muka bi shi alaihi salamu akwai garabasa guda 2. Ɗaya, Allah ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, me za a samu yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah zai so ku kuma ya kankare muku zunubai. Shi kwa so wanda Allah zai maka ba abu ne na wasa ba. In ya so ka, abinda zai yi shine zai aka Jibrilu alaihi salam ya ce Jibrilu ina son wani kuma na umarce ka kaso shi, sannan ka shiga almalakul ala tun daga sama ta 1 har ta 7 ka yi shela ka ce yau wani masoyina ne, sannan kuma a saukar da soyayyarka a doron ƙasa. Kiyashi sai ya so ka sani ne ba za ka yi ba, kuma sai da alhamar rahmanu wanda sai sa maka wani. To shine koyi da annabawa wannan yake ba, sannan zanubin ka tsabo da tsoho gabaki ɗaya za a share su. Wani ya ce mai koyi da shi alaihi salamu ga abin da za mu samu. Don haka ba za mu tafi da nisa ba a wajen wato koyi da shi a abin da muke ciki yau da gobe kamata mu ɗauka na yadda yake tafi da rayuwarsa da kuma ɗabi'arsa ɓangare biyu zan ɗauka. Da yadda yake tafi da rayuwarsa alaihi salatu wassalam, na ɗaya abin da zan ɗora mu a kai shine shan ruwa. Kusan kullum sai an sha ne, ba ko da azumi ko mutum zo shan ruwa buɗe baki sai ya sha. To shan ruwa yan da yadda annabi alaihi salatu wassalam yake yi. Farko alaihi salatu wassalamu baya shan ruwa gurbatacce, sai wanda yake tattace gare-gare. Dilla asar annabi alaihi salamu sai an ɗebo masa ruwa kamar daidai